Ga jerin ƙasashe guda 10 a nahiyar tamu ta Afirka da babura suka fi yawa. A lamba na 10 muna da ƙasar Benin. A wannan ƙasar na Benin fa akwai babura sosai ba kaɗan ba, inda babura sun kai aƙalla miliyan 1 har miliyan 2. Kana a lamba na 9 muna da ƙasar Jamhuriyar Demokaradiyyar Congo, wato DR Congo kenan. A wannan ƙasar fa akwai babura ita ma sosai ba kaɗan ba, inda babura sun kai aƙalla miliyan 1 har miliyan 2 zuwa miliyan 3. Kana a lamba na 8 muna da ƙasar Habasha, wato Ethiopia kenan. Wannan ƙasar ta Habasha ƙasa ne da akwai babura sosai fiye da duk yanda kake tunani, inda babura a wannan ƙasar fa sun kai aƙalla miliyan 3 har da ɗigo 2. A lamba na 7 kuwa muna da ƙasar Cameroon. Cameroon ita ma fa ƙasa ne da akwai babura sosai ba kaɗan ba, inda wannan ƙasar fa akwai baburan da suka kai miliyan 3 zuwa miliyan 4. Kana a lamba na 6 muna da ƙasar Ghana. Ghana ta zo a lamba na 6 daga cikin jerin ƙasashe da suka fi yawan babura a nahiyar baki ɗaya, inda a wannan ƙasar fa akwai baburan da suka haura aƙalla miliyan 4 zuwa miliyan 5. A lamba na 5 muna da ƙasar Tanzania. Tanzania ta zo a lamba na 5, inda wannan ƙasar fa akwai babura da dama sosai ba kaɗan ba, inda babura sun kai aƙalla miliyan 5 zuwa miliyan 6. Sai kuma a lamba na 4 muna da ƙasar Uganda. Uganda ƙasa ne da akwai babura fiye da kima, fiye da duk yanda kake tunani. Akwai babura a wannan ƙasar wanda sun haura aƙalla miliyan 6 zuwa miliyan 7. Kana a lamba na 3 muna da ƙasar Kenya. Ƙasar Kenya ƙasa ne da akwai babura da dama sosai ba kaɗan ba, saboda yanayin hanya. A wannan ƙasar fa akwai baburan da suka kai aƙalla miliyan 7 zuwa miliyan 8. Kana a lamba na 2 muna da ƙasar Masar. Masar ta zo a lamba na 2 daga cikin jerin ƙasashe da suka fi yawan babura. Ƙasar Egypt kenan ba, inda a wannan ƙasar fa akwai baburan da yawansu ya kai aƙalla miliyan 10 zuwa miliyan 12. Sai da ƙarshe a lamba na 1 ƙasar da ta fi kowane ƙasashe yawan babura ita ce ƙasar Najeriya. A wannan ƙasar fa akwai baburan da suka kai miliyan 20 zuwa miliyan 25.